sounds too. Na je kuma na rike kuma na sanar muku kuri'ar ku mutan hadin ya ce baya so lallai ku sanar mishi dan da yo hakan kawai yanzu ina yake tuntuni yake tare mun je kuma mun rike kuma mu sanar muku kuri'ar ku mutan hadin ya ce baya so lallai ku sanar mishi dan da yo hakan kawai yanzu ina yake tuntuni yake tare mun je kuma mun rike kuma mu sanar muku kuri'ar ku mutan hadin ya ce baya so lallai ku sanar mishi dan da yo hakan kawai yanzu ina yake tuntuni yake tare a farko Allah na sa wanda shi yayi dan halak mun je kuma mun rike kuma shi yayi jahiri wanda baya cin halak lallai ku sanar mishi salati ya rabbana da dawa al-mustafa mun je kuma mun rike uba kunna na Fatima baya ci sai halak lallai ku sanar mishi alai da sahabihi salatin na tattare mun je kuma mun rike kuma mu sanar muku kuri'ar ku mutan hadin ya ce baya so lallai ku sanar mishi dan da yo hakan kawai yanzu ina yake tuntuni yake tare Aliyu sallama gare ku mutanen hadin mun je kuma mun rike sabo ne na zo da shi tunda tuta zarcewa lallai ku sanar mishi kugiyar maki sakta ce na fadawa mutan hadin mun je kuma mun rike yes forest ta sayo aiki aiwa hadin lallai ku sanar mishi gaskiya sai mun fada koda a cikin bari mun je kuma mun rike kuma mu sanar muku kuri'ar ku mutan hadin ya ce baya so lallai ku sanar mishi dan da yo hakan kawai yanzu ina yake tuntuni yake tare kaɗan a cikin ayyukan da ya ci zai wa haɗin mun je kuma mun rike da zarar ya ci zaɓe nai ba zai faɗaɗa lallai ku sanar mishi kwalbati zai kekena a farko ƙarshen gari mun je kuma mun rike security light ya ce shi ma zai daddasa lallai ku sanar mishi kowa in ta shigo zaman haka ya karkare kai mun je kuma mun rike kuma mu sanar muku kuri'ar ku mutan hadin ya ce baya so lallai ku sanar mishi dan da yo hakan kawai yanzu ina yake tuntuni yake tare mule ga masallacin haɗin mai aikin wa'ina yake mun je kuma mun rike wai ko dai ya mace ko kuma karya kake lallai ku sanar mishi da zaran mintuna maka warshin kunya muke mun je kuma mun rike da mun magana kan hakan har zancen banza suke lallai ku sanar mishi kamar local government a haɗin aka tattare mun je kuma mun rike kuma mu sanar muku kuri'ar ku mutan hadin ya ce baya so lallai ku sanar mishi dan da yo hakan kawai yanzu ina yake tuntuni yake tare kujerun da kuke faɗa mutanen sama babu kai mun je kuma mun rike hausawa sun yi batu na kashi ke ba da kai lallai ku sanar mishi gafiya a cikin kogo jelar ta tana waje mun je kuma mun rike yan uku da ku nake lokacin ai za mu je lallai ku sanar mishi hanyoyi mu tattare don kar da su daware mun je kuma mun rike kuma mu sanar muku kuri'ar ku mutan hadin ya ce baya so lallai ku sanar mishi dan da yo hakan kawai yanzu ina yake tuntuni yake tare duk faɗan ku kuka ja mu ba mu ki ai sulhu ba mun je kuma mun rike ka biye yan uku ta iyalansu ba su yi ka ba lallai ku sanar mishi kula ne da shan bugo gardi ya wuce gaba mun je kuma mun rike haɗin watfa mu an kare gafiya ta shige gaba lallai ku sanar mishi hikima ɗaya za mu yi ramukanta mu tattare mun je kuma mun rike kuma mu sanar muku kuri'ar ku mutan hadin ya ce baya so lallai ku sanar mishi dan
a cikin haɗin wai su ne za su kai. mun je kuma mun rike Samarin dai namu ne mata su za su kai. lallai ku sanar mishi Manyan ma namu ne tuni sun ankare. mun je kuma mun rike kuma mu sanar muku kuri'ar kuma tan haɗin o'o ya ce baya so lallai ku sanar mishi dan iya dare hakan to wai yanzu ina yake tantane yake tare Kungiyar maki mun faɗa ba inda ba a san mu ba. mun je kuma mun rike Hadin yes forest na ce aiki za mu je gaba. lallai ku sanar mishi Kauga magaba ɗaya ba inda ba a san mu ba. mun je kuma mun rike Malamadori ko na faɗa su ma ba su ki mu ba. lallai ku sanar mishi Yakin nan za mu yi sai duka kun daware. mun je kuma mun rike kuma mu sanar muku kuri'ar kuma tan haɗin o'o ya ce baya so lallai ku sanar mishi dan iya dare hakan to wai yanzu ina yake tantane yake tare 2023 ai sauran mu wata tara. mun je kuma mun rike Duk wani azzalimi to za ya shige tara. lallai ku sanar mishi Dan tsibbo da kai nike da bokan zamu tattara. mun je kuma mun rike Kuma kai ma ka sani uku sau uku ce tara. lallai ku sanar mishi Wannan na dunkule a tafin zan warware. mun je kuma mun rike kuma mu sanar muku kuri'ar kuma tan haɗin o'o ya ce baya so lallai ku sanar mishi dan iya dare hakan to wai yanzu ina yake tantane yake tare Na ji kuma na rike kuma na sanar muku. Kuri'ar kuma tan hadin o'o ya ce baya so. Lallai ku sanar mishi. Dan yi da yo hakan to wai yanzu ina yake. Tuntuni ke tare. mun je kuma mun rike kuma mu sanar muku kuri'ar kuma tan haɗin o'o ya ce baya so lallai ku sanar mishi dan